fi mun farilla ne mai sallah idan har da numfashi daidai dalili ne ke sa mai da koyai ji dai bayan dai sirrin ɓoye ne da ni zan bayyana maka zance mai taushi shirin gaske ne da ƙauna zana yau daga adona ban tashi ina kwance ne ko a zaune ba na yin duk tunani sai naki idan baki ya zane ne duk jikina yana yin kewarki kiran rashi raina in dai zana yau zantika sai dai naki hawaye idona ke dai zaki share su to na barraki mushin kashe ne burina an taɓa ka sai na ɗau zafi ba ni na ka zo ga nau karɓa mu wuce sansani duka mun fi masu kushe mu ba su iya ba raba mu ko sun sa karfi guzirin mu baya karewa kan hakan ga san ba na haufi karɓi zoben azurfa ba ni ta gullarki na yi kyawun duwa duk da taku kike ne ke kallon ki to zamani bai kowa marzakan baiki dan ni na zama nake har abada banyarwa ajiyar taki na kai na kawo ta ya lokaci bai zowa in na rabe ka ba ka min kyara kullum in za ka hange ni ba ka min kora lalum kai ke yi min hidima haka ka jura sanya min kalma cikin jiki ba na yi matara na shaida ke ce sirrina ga ƙauna na rike ita ce tushe na sana can kuriya zamo jigona in har ke